Wannan rahoto an gabatar da shi ne domin sanar da jama'a abubuwan da suke faruwa daga sahihan kafafen watsa labarai na duniya, ba don nuna goyon baya ga wata ƙungiya ko adawa da wata ƙasa ba. Manufarsa shine kawo haske akan mu'amalar diflomasiyya da tasirin rikicin Gaza, musamman a fagen siyasa ta ƙasa da ƙasa ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya roƙi ƙasar Jamus akan ta shiga wurin kawo ƙarshen kisan kiyashin da ƙasar Isra'ila ke yi a cikin yankunan Gaza. Erdogan ya gabatar da wannan jawabi ne a Ankara bayan ganawar da yi da ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Jamus a gaban manema labarai, inda ya bayyana cewa tashin hankali da abubuwan da ke faruwa a Gaza sun kai matakin da suka saɓawa kowace iriyar doka ta ɗan adam tare da tauye haƙƙinsa a yankunan nazirin Gaza. Ba za mu ci gaba da kallo a yayin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da kisan fararen hula ba. Jamus tana da nauyi na tarihi da siyasa gurin taimakawa don kawo ƙarshen wannan bala'i da yake faruwa a cikin zirin Gaza, a cewar Erdogan. Shugaban na Turkiyya ya kuma soki abin da ya kira shiru daga tarayyar ƙasashen waje musamman nahiyar Turai da abin da ya kira kasa tsayawa akan al'amuran Gaza. Yana mai cewa idan Jamus ta nuna ƙarfi na siyasa, hakan ka iya dakatar da ƙasar Isra'ila gurin tsayawa akan abubuwan da take aiwatarwa na rashin dacewa a yankunan zirin Gaza. Rahotanni da kafafen watsa labarai na ƙasar ta Turkiyya sun bayyana cewa Ankara ta sake aikewa da sabon jawabi, ma'ana sabuwar bukata zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya domin sake duba wannan al'amari, inda shugaban Recep Tayyip Erdogan ya buƙaci neman daidaito na siyasa tare da tabbatar da shigar kayayyakin agaji zuwa zirin na Gaza. Sai dai gwamnatin ta Jamus a ɓangarenta ta bayyana matsayarta, inda ta bayyana cewa tana bin hanyoyin diflomasiyya domin tabbatar da cewa an warware wannan rikici cikin maslaha. Sannan ƙasar ta Jamus a ɓangare ɗaya ta kafe akan cewa ƙasar Isra'ila tana da 'yanci domin kare kanta. Sai dai masana a fannin diflomasiyya sun bayyana cewa wannan matsaya ta Recep Tayyip Erdogan ka iya ƙara kawo zafafar dangantaka tsakanin Turkiyya da Jamus, musamman a halin yanzu lokacin da yaƙi a zirin Gaza ya taka wani ƙadami, yayin da ƙasashen tarayyar Turai da ƙasashen musulmai suka shiga takun saƙa akan abubuwan da suke wanzuwa akan lamarin Gaza. Idan mai sauraro bai manta ba, tun a cikin wannan farkon satin da muke yunkurin ban kwana da shi ne, ƙasashe da dama irin su Masar da kuma ƙasar Qatar suka nuna buƙatar su akan shiga yankunan zirin Gaza domin taya al'ummar Falasɗinawa neman gawarwakin da suke saura na al'ummar ƙasar Isra'ila domin tabbatar da ƙudurin tsagaita wuta. Sai dai a lokacin da shugaban ƙasar na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya buƙaci neman wannan dama akan a sahale masa shigar da jami'an agaji cikin yankunan nazirin Gaza domin tallafawa gurin neman waɗannan gawarwaki. A ɓangare guda, shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu ya kafe kai da fata akan ba zai amince barin dakarun ƙasar ta Turkiyya shiga yankunan zirin Gaza ba, kamar yadda shugaban ƙasar ya fitar a cikin sanarwar da manema labarai suka yada a baya. Wannan rahoto an gabatar da shi ne domin sanar da jama'a sahihan bayanai waɗanda aka wallafa a kafafen watsa labarai na duniya, ba don nuna goyon baya ga wata ƙungiya ko adawa da wata ƙasa ba. Manufarsa shine bayyana mu'amalar diflomasiyya da kuma ƙarin haske akan rikicin Gaza tare da yadda ake ƙoƙarin warware shi ta hanyoyin diflomasiyya.